An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22. Ka misali. Mai sauraro a kanin labaran da muke dauke da su. Ghana ta sanar da karbin baki 'yan asalin kasashen yammacin Afirka da aka taso su daga Amurka. Sudan ta kudu ta fara tuhumar mataimakin shugaban kasar Riek Machar bisa zargin aikata laifin kashe-kashe da cin amanar kasa. Hakanan za ku ji cewa wani rahoto ya nuna cewa 'yancin gudanar da aikin jarida ya samu koma baya mafi muni cikin shekaru 50. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ghana ta sanar da karɓar baƙi 'yan asalin ƙasashen yammacin Afirka daga Amurka, ciki har da 'yan Najeriya waɗanda aka tasa ƙeyarsu a ƙarƙashin shirin shugaba Donald Trump na korar baƙin haure. To sai dai a zuwa yanzu babu wani ko wata sanarwa daga gwamnatin Najeriya akan wannan lamari, matakin da ya sa masana harkokin diflomasiyya irin su Riyauddin Maitama ke cewa bai dace ba. Harkokin wajen Najeriya ginshikin da aka gina shi shine cewa a kare martaba da kima na al'ummar Najeriya a duniya duk inda suke. Sannan na biyu a saya musu mutunci, a gina musu. To yayin da aka ce za a dawo da wani ɗan ƙasa Najeriya daga ƙasar waje saboda wata manufa ta wata ƙasa, to ya kamata a ce an ga gwamnati ta tashi tsaye haikan wurin ganin cewa a wannan abin turka-turkar da ta taso za ta sa a da 'yan ƙasa an ga gwamnati ta nemi matakai, ta ɗauki matakai na hana kasancewar haka ya faru, in kuma zai faru ya faru da mutunci da kima. To me za ka ce a kan shirin da Najeriya ta yi bayan ta sakiyar waɗannan 'yan ƙasarta? To wannan yana daɗa nuna kawai ba wani abu ba ne ma, duk ɗan Najeriya duk abin da aka yi ma ba wani abu ne zai iya faruwa ba. Riyauddin Maitama kenan. Babbar kotun tarayya da ke Abuja a tarayyar Najeriya ƙarƙashin mai shari'a Emeka Iwite ta yanke wa guda daga cikin kwamandojin Ansaru da aka gurfanar a gaban kotun a jiya Alhamis hukuncin ɗaurin shekaru 15 bayan da ya amsa wasu daga cikin laifukan da ake tuhumarsa da aikatawa. Mutumin mai suna Mahmud Usman, wanda aka fi sani da Abu Barra'a, na cikin waɗanda suka shirya manyan hare-haren ta'addanci, ciki har da na harin gidan yarin Kuje da ya baiwa ɗaurarru sama da 600 damar tserewa. Masu fashin baki kan harkokin tsaro a Najeriya irin su Dictative Awal Baladurumin Iya na ganin yanke hukuncin cikin gaggawa abin maraba ne, amma dai ya yi tugacciya. Gaggauta yanke masa hukuncin zai taimaka wajen ƙara wa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa bayan sun kammala bincikensu, ya zama na cewa ana yanke musu hukunci, a daina ajiye su suna zaman jingina kiro. Wannan yana jawowa wasu dalilai su sa daga baya ma a samu a sake su ko a samu hanyar da za a kubutar da su. Amma kuma tabbas yi musu hukuncin ɗaurin shekara 15 ba abu ne wanda zai taimaka wa harkokin tsaro ba abu ne kuma wanda zai sa wayanda suke shirin yi ko suke yi su ji tsoro su daina ba, saboda akwai laifuffukan da ba su kai ta'addanci girma ba. Ana yanke wa mutum har shekara 15 shekara 17, ballantana a ce abinda wato kotu ta tabbatar ta hanyar gurfanar da mutum da gamsassun shaidu da jami'an tsaro suka gabatar da kuma shi ma amsawa da da kansa, amma a ce an ɗaura mutum shekara 15 gaskiya ya yi kaɗan, kuma wannan ba zai taimaka wa tsaro ba, kuma wannan ba zai ƙara sa mutane su ji tsoro wajen yin wannan abubuwan da ya shafi ta'addanci ba. Dictative Awal Baladurmi ya kenan. Kungiyar direbobin tankan mai da gas a Najeriya NUPENG ta zargi mahukunta matatar man Dangote da karya yarjejeniyar fahimtar junar da suka cimma a shalkwatar hukumar tsaro ta farin kaya ta kasar a ranar Talatar da ta gabata. Don haka ta umarci mambobinta da su kasance cikin shirin kota kwana na tsunduma yajin aiki. Zuwa wannan lokaci na hada wannan rahoto, matatar ta Dangote bata mai da martani kan wancan zargi ba. A karon farko tun bayan da suka kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad, manyan jami'an gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar karkashin jagorancin Firaministan kasar Ali Lamin Zain na gudanar da wani babban taro a birnin Tawa da ke arewacin kasar domin tattauna batutuwan da suka shafi tsaro da zaman lafiya da kuma ci gaba. Abdu Danneto, mai fafutukar kare haƙƙin wato fararen hula ne a jamhuriyar ta Nijar, ya mana tsokaci akai. Lallai wanga abu murna ne, saboda ya tattara duk wani mai haɗi a ji abin da ya shahi tattalin ƙasa, ya shahi magadiyan nan gari, ya shahi sarakai, ya shahi wata hukuma mai tsawatawa
saboda a samu kwanciyar hankali, a samu zaman lahiya, a samu tsaro cikin ƙasar nan. Sai mu ce alhamdulillahi, amma daɗe ba a yi ba, amma haka ɗin da aka yi ya yi kyau. San inda ake maganar tsaro, ake maganar lahiya, ba maganar kashin kuɗi. Kashin kuɗi ko an yi shi ai maganin wasu abubuwa ne. Kamar yadda na gai ne da farko, na ce wanga kashin kuɗin na kowa ya san yadda ake ciki, na kowa ya san siyasa hannu, shine mai muhimmanci, shine mai kyau. Ya yi a ta sayan wannan makamai da muka ta gani iri-iri har aka samu wasu suna ta'asa da kudaden ƙasa. Amma haka ai abu ne na gari, abu ne na murna. Zai ba da horo, zai sa duk wasu abubuwa da muke gani mu kauce musu, mu samu zaman lahiya, mu samu kwanciyar hankali. Abdu dan neto kenan. To akalla sojojin jamhuriyar Nijar din 27 ne suka kwanta dama a wasu jerin hare-hare da kungiyar mayakan ISIS ta kai kudu maso yammacin kasar a ranar Laraba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ma'aikatar kula da harkokin shari'ar Sudan ta kudu ta fara tuhumar mataimakin shugaban kasar Riek Machar da aikata laifin kashe-kashe da cin amanar ƙasa da kuma cin zarafin bil'adama bayan da aka zarge shi da hannu a hare-haren kabilanci da aka kai wa sojojin kasar a watan Maris din wannan shekarar. Abdullahi Isa na ɗauke da ci gaban labarin. To da fatan za a gafarce mu kafin zuwan wannan rahoton. Kungiyar Save the Children ta ce sama da kashi 3 cikin 4 na yaran Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita a halin yanzu ba sa zuwa makaranta, abin da ya sanya ƙasar zama ɗaya daga cikin ƙasashen da ilimi ke fuskantar barazana a duniya. Rahoton wani sabon bincike da kungiyar mai zaman kanta ta Birtaniya ta fitar ya nuna cewa yara miliyan 13 daga cikin miliyan 17 da suka isa fara zuwa makaranta a Sudan ba sa karatu. To yanzu bari mu koma ga rahoton Sudan ta kudu tare da Abdullahi Isa. Ana tuhumar tsohon mataimakin shugaban kasar Sudan ta kudu Riek Machar da kisan kai, ta'addanci, cin amanar kasa da kuma laifin na cin zarafin bil'adama, kamar yadda yake rubuce a wata sanarwa da ma'aikatar shari'a ta Sudan ta kudu ta fitar a jiya Alhamis. A cewar sanarwar, ana kyautata Riek Machar da laifin hada baki ne tare da wasu mutane 7 a wani hari da suka kai wani sansanin soji. Wannan harin da aka kai ranar 3 ga watan Maris a arewa maso gabacin kasar ya yi sanadin mutuwar sojoji sama da 250 da kuma wani manjo janar na Sudan ta kudu da wani matukin jirgin Majalisar Ɗinkin Duniya, a cewar ma'aikatar shari'a. A ƙarshen watan Maris an kama Riek Machar a gidansa, sannan aka tsare shi a gida. Kamin da aka yi masa a watan Maris ya ƙara haifar da fargabar sake komawa cikin yakin basasa, bayan da wannan ƙasa da ta yi ƙaurin suna ake ci gaba da samun mutane da ke tserewa zuwa wasu yankuna. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Rahoton wata cibiyar raya demokuraɗiyya da taimakawa harkokin zaɓe a duniya ya bayyana cewa 'yancin gudanar da aikin jarida ya samu koma baya mafi muni cikin shekaru 5 da suka gabata, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba cikin shekaru 50 da suka gabata. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin. Rahoton cibiyar ya bayyana Afghanistan da Burkina Faso da kuma Myanmar a matsayin waɗanda ke sawun gaba a ƙasashen da aka samu koma bayan 'yancin gudanar da aikin jaridar a faɗin duniya. Matsalar da rahoton ke cewa na da nasaba da yadda gwamnatoci da 'yan siyasa ke yawan zargin 'yan jarida da bata musu suna da kuma yada labaran ƙarya a kansu. Rahoton ya kuma ce sama da kashi 54 na ƙasashe a faɗin duniya na tauye 'yancin gudanar da aiki da 'yan jarida ke da shi, duk da kasancewarsa guda daga cikin manyan alamomi biyar na wanzuwar demokaradiyya a kowace ƙasa. 'Yancin gudanar da aikin jaridar ya samu koma bayan ne a ƙasashe 43 a faɗin dukkan nahiyoyi, ciki har da 15 daga Afirka da kuma wasu 15 a Turai. An tattara bayanan ne a tsakanin shekarar 2019 zuwa 2024. Cibiyar ta haƙiƙance cewa irin rahotannin da ta tattara a lokutan zaɓe a ƙarshen shekarar 2024 da kuma watannin farko na 2025 abin damuwa ne matuƙa, kasancewar matakan da Amurka ta ɗauka a fannin ka iya shafar duniya baki daya, kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ga demokradiyya ba. Masu bincike a Amurka sun fitar da hoto da kuma bidiyon mutumin da ake zargi da kisan fitaccen dan gwagwarmaya kuma na hannun daman shugaba Donald Trump, wato Charlie Kirk, da aka bindige lokacin da yake tsaka da jawabi a ranar Larabar da ta gabata. Karfe 8:10.
lokaci ne na labarin wasanni kai tsaye kuma ga Azima Bashir Aminu ta sake dawowa. Barka da wannan lokaci. Hukumar kwallon kafar Ingila ta fara tuhumar Chelsea da karya ka'idoji har 74 ciki har da na biyan dillalan 'yan wasa kuɗi a tsakanin shekarar 2009 zuwa 2022. Daga farko FA ta fara bibiyar cinikaryar 'yan wasan da Chelsea ta yi a kakar wasa ta 2010 zuwa 2011 da kuma 2015 zuwa 2016. Cikin wannan cinikayya ko har ta Eden Hazard da Samuel Eto'o da kuma William 'yan wasan da kungiyar ta saya a waɗannan shekaru. Sai dai FA bata samu wani lamari mai alaka da aikata ba daidai ba kan cinikin waɗannan 'yan wasa uku gabanin gano cewa kungiyar fana amfani da wani wayo ne ta hanyar amfani da salon zuba makudan kuɗi ga dillalan 'yan wasan don samun biyan bukata wanda ya ci karo da dokokin FA. To a tajirin Rasha Roman Abramovich shi ke jan ragamar kungiyar ta Chelsea tun daga shekarar 2003 kenan har zuwa 2022 kaga kenan a lokacin sani wannan badakala ta faru gabanin karɓar ragamar kungiyar da fitaccen mai zuba jari na Amurka Todd Bowley yayi bayan kwaci ta daga da mahukuntan Birtaniya suka yi sakamakon yakin Rasha da Ukraine. Yanzu haka dai Chelsea na daga yanzu zuwa 19 ga watan nan don bayar da bahasi kan wannan tuhuma da nufin fara gudanar da bincike a kanta. Idan har wannan tuhuma ta tabbata kan Chelsea, kungiyar ka iya fuskantar tare da rage maki baya ga haramcin sayin 'yan wasa na wani wa'adi. Sai dai idan har ta bayar da damar gudanar da bincike salin alin, to fa za ta iya fuskantar sassauci. To daga ƙarshe dai ta tabbata domin kuwa Andre Onana na Manchester United ya kammala komawa Turkiya da takar leda a matsayin arocin a kungiyar Trabzonspor wadda inda zai shafi wannan kaka da aka shiga. To an gaggauta kammala shi wannan ciniki ne a jiya gabanin kulle kasuwar musayar 'yan wasa ta Turkiya a yau Juma'a bayan da aka ga yadda United ta ki amfani da Onana a wasanni ukun farkon na wannan kaka. Wani sako da wato Manchester United ta wallafa a shafinta game da tafiyar ta Onana ta ce tana yi masa fatan alkhairi a duk inda zai samu kansa. To haskawa ɗaya aka ga Onana ya yi cikin wannan kaka karkashin tawagar ta Ruben Amorim shine ficewar su daga gasar cin kofin kalubale ko kuma Carabao a hannun Grimsby kungiyar da ke doka gasa mai daraja ta 4. To a watan Yulin 2023 ne Manchester United ta sayo Andre Onana daga Inter Milan kan farashin fam miliyan 47 karkashin tsohon mai horarwa Eric Ten Hag da nufin mai gurbin David De Gea da shi wanda a baya shi ke matsayin mai tsaron raga lamba 1 da United din ke amfani da. Na ga lokacin da ke kai bayanin cewa an cire su a wasan Carabao to na ga alamun bakin kina motsi amma dai na yi shiru. Nura Ado Suleiman zai yi sharhi an jima. To Onana ya haska a wasanni 102 kuma yana cikin tawagar da ta lashe kofin FA a 2024 sai dai United ta game da matsala bayan manyan kurakuran da wannan mai tsaron raga ɗan kamar ke tafkawa lamarin da ya sanya ta sayo Sani Lamens ɗan Belgium mai shekaru 23 daga Royal Antwerp kan farashin euro miliyan 21. To Azima barka da kokari. To madalla. Sashen Hausa na RFI ke zuwa muku kai tsaye kan mitoci 22 da 25 a wasu kasashen Francophonie kuma ana kama mu a zangon FM. Ku ziyarci babban shafinmu a rfi.fr/ha domin karanta labaran da muke wallafawa ko sauraron mu kai tsaye ko labaran da suka gabata. A cikin labaran da muke ɗauke da su akwai wanda ke cewa a bayyana su ta farko a gaban kotu a Najeriya an yanke wa ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar 'yan ta'addar Ansaru Mahmudu Usman hukuncin shekaru 15 a gidan yari bayan ya amsa ɗaya daga cikin tuhumar da aka yi masa. Sannan akwai labarin yadda Ghana ta fara karɓar 'yanci rani da Trump ya tasa ƙeyarsu daga Amurka kuma akasarinsu 'yan Najeriya ne. Sannan a cikin labaran namu akwai wanda ya kunshi yadda mahukuntan Kamaru suka haramta gabatar da shirye-shiryen siyasa kai tsaye a kafafen yada labarai da na sada zumunta a faɗin ƙasar saboda matakan tsaro. Sannan watanni da dama bayan yi masa ɗaurin talala a gidansa
an tuhumi mataimakin shugaban Sudan ta kudu Riek Machar da laifin cin amanar ƙasa da aikata kisan kai. Kazalika akwai labarin yadda wani sabon rahoto ya bayyana cewa 'yancin gudanar da aikin jarida ya samu koma baya mafi muni a cikin shekaru 50 da suka gabata. Sai kuma bidiyon yadda Isra'ila ta faɗaɗa hararanta daga yankin Falasɗinawa zuwa ƙasashe 6 na yankin gabas ta tsakiya. Sannan akwai mu da bidiyon yadda shugabannin ƙasashen duniya suka bayyana kisan Charlie Kirk a matsayin babbar barazana ga dimokuraɗiyya. Sai kuma bidiyon da ke nuni da yadda sabon sarkin Zoro da aka naɗa ya ce matsa masa aka yi yasa ya nemi wannan sarautar amma ba ra'ayinsa ba ne. Ku bibiye mu a dandalin WhatsApp wato RFI Hausa WhatsApp channel, sannan ku sauke manhajar RFI Pure Radio domin samun sahihan labarai da ƙayatattun shirye-shirye masu nishaɗantarwa da ilmantarwa. Ku bibi RFI Hausa ku more. Taskanmu ta wannan rana kuma waɗannan da ƙarin ma wasu labarai duka na nan a shafukanmu na intanet. Kamar yadda aka saba a kowace ranar Juma'a, filin ra'ayoyin ku masu saurare na ba ku damar tofa albarkacin bakin ku kan batutuwan da ke ci muku tuwo a ƙwarya, kama daga tsaro, siyasa, tattalin arziki da kuma zamantakewa. Ku bayyana ra'ayinku ta shafinmu na Facebook ko kuma manhajar mu ta WhatsApp, sai mun ji daga gare ku.